Assalamu alaikum al'ummar Tarmuwa Local Gamman. To alhamdulillahi babban burinmu Allah Ubangiji ya amshi addu'armu. Yau gashi an fara transition na fayi a cikin Tarmuwa Local Gamman. Fes akwai bula maina da shi da baban gwamna a yau ranar Asabar misalin karfe 1 da something an yi transition na fayi network akan farashi na 314 akan farashi na channel network na fayi network wanda duk duniya take ikirari da shi a yau rana ta Asabar. Ga shaidu ga kuma wanda suka yi transition. Baban gwamna ya sayi fili a gurin bula maina sun yi transition, ga kuma shaidu ga wakilai na filaye ga takardu komai da komai. Transition ya tabbata a yau ranar Asabar. To za ku ji magana daga wanda suka yi yarjejeniyar suka yi ciniki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Haruna Ibrahim Harande wanda aka fi sani da baban gwamna. Na zo na samu bula maina ya nuna min fili na bashi fayi bisa sharaɗi, ya nuna min fili na tura masa fayi ga shaidu nan kowa ya tabbatar, sai ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a, ni ne dai bula maina wanda aka fi sani da bula ma'ali Tarmuwa Local Gamman babban gidan yarkuta. Mun yi yarjejeniya da baban gwamna akan fayi 8 na sayar mar fili. Mun je ya gani ya yarda, jama'a kowa ya sa hannu, ni ma na sa hannu ga fayi 8 da ya tura mana. Saboda nawa bai sauka bane na tura a nan abokina mu ne. Yanzu ya shiga fayinsa, ya shiga wallet ɗinsa ga na fayi guda 8 muka yi yarjejeniya haka na sayar marci. Yanzu ya je samu bulama ya je masa takarda da komai su gama da bulama, ni kan mun gama da shi. Alhamdulillah, Allah mana jagora. Assalamu alaikum.